wannan kirista ne yake, to kuma sai ka wayi gari akwai kuma shi ma wani dan uwanka musulmi da shi ma yana taya su wannan aikin, shi ma din ya ta tsunto hadisai yana hada su da ayoyi yana karyatawa. Can kirista fa a coci yake yi, to shi ma wannan da sunan musulunci da musulmai, shi kuma babban abin da ya dame shi shine ya zai yi fada da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai sai mutum ya ce wai duk wani hadisin da ya karyata Qur'ani shi bai yarda da shi ba. In banda wawa ne kai ba, kai din yaushe ka fahimci Qur'anin ka san shi, kuma ya za a yi ka gane hadisi yayi karo da Qur'ani? Ina ce malamai ne suke bayanin hadisi yayi karo ko bai karo ba, to kai ai ba malami bane, kuma baka tsaya ma ka nutsu kai karatun addinin har da za a ce kai zurfin da zaka kai wannan matsayi ba. Jahilai za su zo suna ba wa mutane fatawa, fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dhallu wa adallu. Ai musu fatawa su ba da fatawa ba tare da ilimi ba, su batar da wasu. To kuma Allah ya jarabe mu yau da yawa mutane suna daukan addinin su ne da wa'azukan su a waya. Haka da ya zauna wani yayi bayani ko ya saka riga mai kyau, ya iya kwalliya ko ya iya ado ko ya iya surutu, sai ya dauki hankalinsa sai ya ce ni ina tare da wani ne. Ku nutsu, ana cikin fitina a yau, ana kuma cikin tashin hankali. Istiqama, dalilin da Imam Nawawi ya kawo istiqama shine wai dan karka yi shakin, karka bar wannan addini, karka yadda ka kauce, karka yadda wani ya sa maka shakka a cikin addinin ka. Kun san daga cikin hanyoyin da suke halakar da mutane su riddan da mutum, akwai sa mutum shakka. A fara sa maka shakkan wai shin akwai Allah ma? Kai yanzu da kace akwai Allah, to yana ina? Wannan tambayar da farko da za a yi maka, yana ina? Za ka fara tunani ka tuno mai malamin ka ya ce ma ina Allah yake. Sai ya ce ma to ya ba a ganin sa, shi me yasa bai zai fito ba, tunda shi Allah ne, me yasa bai zai fito a gan shi ba? Me yasa ya boye kansa? Wannan mai karamin kwakwalwa a cikin dan kofi ba lallai iya fahimta wannan fikirar ba. Kuma sai su kawo maka wani theory na 'yan falsafa cewa duk wani abin da yake in existence, duk abin da yake akwai shi, labudda dole ne ya kasance ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda biyar. Haka suke faɗa 'yan falsafa. Wani a tunaninsu ne, a fahimtarsu ne, amma ba lallai tunaninsu da fahimtarsu ya zama daidai ba. Cewa duk abin da kowane abu in dai akwai shi in existence, to ko dai a gan shi da ido, ko a sansane shi da hanci, ko a ɗanɗane shi da baki, ko a taɓa shi da hannu, ko a jiyo ɗuriyarsa da kunne. Suka ce duk abin da baya ƙarƙashin wannan to babu shi. To sai a ɗauko maka Allah, sai a ɗora maka shi a wannan scaling na abubuwa guda biyar. Sai a ce amma fa kar kai gaggawa, ka je kai tunani. Shikenan sun jefa ka cikin bala'i. Yanzu kaga ɗan adam ne yake hukunta maka akwai Allah ko ba Allah. Shikenan yanzu kaga ka tashi daga kan imani, me alladhina yu'minuna bil ghaibi. A'a, ya ƙaryata maka alladhina yu'minuna bil ghaib ne yayi. Allah ya ce masu imani su ne wanda suka yi imani da gaibu. Me gaibu? Shine unseen abu, abinda ba a gan shi ba. Dama yana daga cikin ma'anar gaibu da unseen, ba a gan shi ba, kuma zai yi ba a smelling ɗinsa ba, bai yi ba a testing ɗinsa ba, zai yi ba a ji motsinsa ba, amma kuma akwai shi. Me yasa ka yadda? A dama an gina ka kai imani bil ghaib, kai imani da abin da babu shi. Babu shi a idanka, babu shi a jin kunnanka, babu shi a ɗanɗananka, amma ba wai babu shi gabaki ɗaya ba. Dama ba za ka zama musulmi mai imani ba sai ka yarda da gaibu. To sun zo sun rushe maka gaibun,
sun ce karka yadda duk abin da aka ce maka babu shi ba ganshi ba karka yadda. Kula da kyau. Haka ana buƙatar istiqama tun muna ƙanana mu riko da wannan addinin, kar wani ya bari a sa wani shakka a cikin addininsa. Yace faɗi amantu billah thumma istaqim. Wannan hadisin yana nuna mana an so a yi tambaya akan duk wani abin da za a amfana da shi, sannan yana nuna mana duk wanda ya jahilci wani abu ya tambaya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sannan shi al-imanu qawlun wa amal. Qul amantu billah al-qawl thumma istaqim al-amal. Sannan kuma istiqama daraja ce madaukakiya da take nuni akan kamalul imani, cikar imani. Allah ya ba mu istiqama. Yanzu kai ka taɓa gana annabi Muhammadu? Ai labari aka baka. To sai Allah ya jarabe ka da wasu mutane, su kuma suna bin chains of narration, chains da muka bi mu musulmi. We've got Quran through narration ne yayi. Narrating aka kawo mana Qur'ani, ai ba a gaban mu aka saukar da shi ba. Hadisan manzon Allah through narration muka samu, narrating aka yi. To kuma hanyoyin da aka yi narrating din nan sai da aka gaya mana tsarkin su da ingancin su. To sai wani ya zo shi kuma addinin sa wannan hanyoyin narration din yake rugurguje maka. Ya lalata hanyar da labarin ya zo maka, ya ce maka makaryatan mutane ne. Haka kurin mutum sai ya zauna sai ya samu magana annabi sai ya kare.